Iya wanda bai da da kuma bai da mata, wanda ba a mai wayo ko bukata, wanda zai kashe ruwa ya kashe danta, a dogare shi da marmai su gata. Wannan nisa ta dama mai gida ne, hakan ta gane kuwa yana da rauni. Abubuwan abin shukawa da rani, ɗan sassan wutar ciyawa ya tsorata ni. Ya mai gida, wannan isa ta dama birkita ne, hakan ya gano kowa yana da rauni. Abubuwan abin shukawa da rani, ɗan sassan wutar ciyawa ya tsorata ni. Ya bai ba da taimako a kowane wani. Ina kiran karkiran da kai wa hali, sa'in kira da ke da ruhi da mutu da wani. Ya mai gida, yadda kake sakan kisa, uwar mutane